barakatuhu mabiya wannan channel Aminu Matasa TV. Barkanku da warhaka da fatan kun wani cikin ƙoshin lafiya. Idan yau ne a farkon zuwanka a wannan channel, ka daure ka danna mu alamar subscribing, kana ka danna mu ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar dai yadda kuke gani, wannan takarda da muke nuna muku tana ɗauke da sanarwar gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta dakatar da harkokin jam'iyyun siyasa na jamhuriyar Nijar baki ɗayansu. Dukkan dai wani aiki da farti na siyasa za yi, to gwamnati ta dakatar da wannan aikin har sai an ba su umarni, kenan har sai in gwamnati ta sanar da su cewa su dawo su ci gaba da harkokinsu, wanda dama kun san cewa haka ne. Inda ya kasance gwamnati mulkin soji ce ta zo, to ana dakatar da dukkan wasu harkoki na jam'iyyun siyasa. Ana aikin ƙasa ne kuma ana daidaita ƙasa ne ga dukkan abin da ya kamata. Wannan mataki dai yana da matuƙar amfani ga ƙasa domin kauce ma fitintunu da kuma sauran abubuwan da ka je ka dawo. Lalle gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta ɗauki waɗannan matakai ne domin kare al'ummar Nijar da kuma harkoki na ci gaban ƙasa na jamhuriyar Nijar. Ga jam'iyyun siyasa su girmama wannan doka ta ƙasa, kuma su girmama wannan umarni da gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta bada, domin shi ne zai sa su yi respectin dokoki na ƙasa, domin dole ne sai sun girmama su sannan a samu kwanciyar hankali. Siyasar da aka samu da taka dokoki na ƙasa, to lalle dai babu shakka za su fuskanci doka ta ƙasa mai tsauri a kai. Lallai doka za ta yi aikinta sosai da sosai. Don haka ake kira ga jam'iyyun siyasa su girmama wannan umarni da gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta bada, domin shi ne zai sa su cikin ayyukansu bisa doka yadda ya kamata. Muna yi muku fatan alkhairi mabiyanmu na wannan channel. Muna godiya sosai da sosai da bibiyar da kuke yi mu.